Shi da al'amari na Ubangiji idan za ka fi tsari. Hakan. Kar ka sauke ka kauce. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai duniya. Allahu akbar. Wai haka ne. Masha Allah, masha Allah. Wai su malam kalla ne ke wace. Ai malam kalla yar ne na Shi idan aka ce ma Ubangiji. Allahu akbar. Kar kai wasa da Ubangiji. Gaskiya ne. Baka taba ji an ce ga dangin Allah ba. Ka taba ji? Ban To ka ji taba ya Allah. Amma kana ji? Kai gabiya. Na'am. Abun mamaki yake ba. Ai ban taba ji yayi wa'azi irin na yau ba. Malam kalla ya magana yaran ka ne. Yaran ka mana. Insha Allah. Banda yaran da na kai. Ba sai an tura. Wa alaikum assalam. Barka dai. Ina ka ciya? Lafiya lau. Ina farba kan dawo. Bako ne. Kuma da Allah tambaya ce nake so yi. To Allah ya sa na sani. Yawa. Allah. Ko zan samu dan karamin gidan mata nan kusa? Subhanallah. Gidan mata kuwa. Ka san ce bakon yazo gari. Bai san gari ba. Sai tambaya. To kai menene haɗin ka da gidan mata malam? Kaga. To, Kai da ka zo bako? Ni abun ma. A matsayin ka da bako sai ka tambaye gidan arziki ba wai ka ce wai gidan mata ba. Malam ku. Ka bari shi ya faɗo ne. To. Gidan mata. To. Ya faɗi mana gidan mata kuma. Wannan gidan mata. to ai abun a boye yake. Akar makan dawo. Tunda ne ba sata ba zagi. Ina nufin dan gidan karuwe ko da karami ne. Subhanallah. Gidan wa? Na ya zabun da ce. Subhanallah. Alƙamu wala kaja ba. To amma dai a tambayi. Ga baban bari. Gaban barki na yi. To masha Allah. Dan tashi muna ne. Wala ta lansa su. Dan gudanar da bincike. Je malam. Yawa. Zama da iya cikin kudin sa ya kawo wannan Shi kadai aka gane. Duba duk shiga kamala muka yi shi ɗaya ne ya sa wata gudu ta tsayar To kaban nan ko duk inda ka je baban bariki ake kiran shi. Ai rashin sani ne. Kai da Allah. To Alƙur'an. ka gani na ga muku. Ba ka ga da yazo shi yake ta kallo ba. Ai duk inda dan iska ga dan uwar shi dan iska zai tashi ya sani shi yana gane shi. Ai ko gaddama ba ku ga ya hai ba. Yawa. Kai malam ko cikin tsakiyar rana ta yi magana ka ce kana neman gidan karuwai. To ai ni ba magana boye saboda gidan kasuwa ne kuma a cikin iskanci na duniya gaba daya abinda na fi shine fadi. Ya. Kware kuwa. A kai kafi ni iskanci. A kafi ni iskanci. Ni na wa sirrin tashi nake yi. Kai ba ka boye ba za ka dinga sirrin ta ba. Ko kai ne ake kira su lafiya ne? Ni shakka ba. Kai ne. Ni ne salafiya ne. Ni ne. Bukatar da nake da ita shine abin da ya saka ji ina binciken gidan nan. Na je gurin wani malami ne akan harkar kasuwanci na. Na'am. Sai ya ce min in nemi gidan karuwai a wannan garin. In je in sami yaren da aka haifa. Yar wata biyu. Wata fyaɗe. Kamar ta fyaɗe? In shakka babu. Ka kai ka fi ƙarfi na. Salamu alaikum. Wano je. Wannan ya fi ni iskanci. Kana kira na baban bariki. Ya kai. Ya fi ni iskanci. Me ya faru? Shi ne ake kira sila fyaɗe. Shi ne ake kira sila fyaɗe. Wai kuma babu wanda yake nema mata fyaɗe. Sai ya wata Ku danna subscribe domin samun sabon shirinmu akan kari.